Masu sauraron mu barkanmu da wannan lokaci. Idan ba za ku manta ba, Ado Gwanja ya yi wata sabuwar waƙarsa inda ta dinga zagayawa a social media. Waɗansu kuma a bincike nasu ke suka gano cewa marigayi Shata ya taɓa makamancin irin wannan waƙa kuma wani bai taɓa jinta ba. To ga kaɗan daga cikin waƙar da Shata ya yi, ga ta nan mun kawo muku ita yanzu nan zai muku opening inda ake wa Shata interview har ya rera wannan waƙar. A tunanin mutane ma Ado Gwanja ya kwafi wannan waƙa ne a gurin Shata. Muradar idanunku ya tabbatar muku da haka din ne ko ba haka bane. Sunana kenan Mamman Shata, amma Mamman sunana wannan Shata wato samari haka kamar ni yadda nake tun ina yaro na ban taɓa ɗaukan wani abu in aje shi in ɗauke shi wani muhimmi ba, ko kuɗi ko wani abin haka, abinda duke an nuna wani tun ina iya bayarwa. To Shata kenan shine in na ɗauki goro in na ciniki in na ga wani ya gaji da haka sai in bashi. A lokacin mutum mai rikici da masu goron wa'anda na ɗauko, to shine mahalin Shata, shace kuɗi mijin mai ɗakin ita ta haifi uban da ya haife ni Ibrahim. Shine ake ce man shaci kuɗi, gani karami cikin manya haka za ce shaci kuɗi mijin mai ɗaki, to shine Shata din Shata. To har ya kai ga sunan a ce ai Shata ya zo, sai a bini ana tun ina yaro ni haka nike, wai ba zuba ne ba yara suna bina bugu suna kallo tun nike ni haka nike ina zo za a ga Shata. To akwai wakar da kake da yake bayyana cewa kai Shata din ne banda bakan da miya. Akwai waka da kake da yake nuna Shata kamar ya zogo banda sawara. To zai wannan wanda ake haka nan ne wannan da kwana wasa ya ke na manta ko a dan tuna mana ya kinta kamar da Allah fara ba to sannan ba ai waka ba haka suke din haka ne a sawara duk a sawara ce ai amma ya Allah wala bam sannan galaba ka ba su zabi ya zan amin shi ki waka ko ki amsa ko ki kani karki ce karfi ya ko salauta karki ce dan na hikimriya kina zuwa ko ba za ki zo ba ina zuwa sai na sha hoda da ke da hoda lokacin mulbaka kuma za ki zo ba na ce maka za da zo bari shafa hoda ko kin zo da ke da hodar ki uban ku zanci. Ko anan da dakata mai sauraro, kai ma ka san ina aka dosa. Waƙoƙin sun yi kamanceceniya amma kowace da inda ta dosa. To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Allah ka sa annabi shine zai cece mu ranar ta kiyama. Ubangiji Allah ya yafe mana dukkanin zunubanmu. Allah Ubangiji ya ƙara annabi daraja. Mun gode.